dawisu Aminu Umar jan zaki uban mara uba kai ne ka ja mu je gwani mun bika ta kofa ke shiga taki mai juriya yake aiki mai sukuwa ya hau doki Aminu ba su mamaki daji cikin gidan zaki dakta mai maganin yawa dan Umar baka yin yawo dan asali gidan kyawu to Allah rainu oga Aminu mai kyauta kake dagun Umar giwa a inuwar kanya dole mu gaida zakanya yau gani nan akan hanya zuwa gidanka na shirya mai kyan hali da